Zoben dapivirine na al'aurar mata wani zobe ne na roba mai laushi, yana ƙunshe da sinadarin dapivirine da ke maganin HIV ta hanyar hana ƙwayar cutar HIV ta ninka kanta. Domin rage haɗarin kamuwa da cutar HIV, mace tana sakawa kuma ta musanya zoben a duk wata, ta seta shi sannan ta bar shi. Kafin ki sa zoben a al'aurarki, ki wanke hannuwanki da ruwa mai tsafta sannan ki busar da su. Ki duba kwanan watan ƙarewa da ke jikin kwalin. Kada ki yi amfani da shi idan zoben ya samu lahani ko kuma lokacinsa ya ƙare. Ki buɗe kwalin a wuri mai tsafta, cire zoben daga cikin kwalinsa. Zaɓi wani yanayin da kika fi jin daɗi domin saka zoben, kamar ɗaga ƙafa ɗaya, tsugunawa ko kwantawa. Kafin mu nuna miki yadda za ki saka zoben, yana da muhimmanci ki fahimci yadda sassan jikinki da ke alaƙa da tsarin haihuwa suke. Al'aurarki wani sassa ne da ke alaƙa da haihuwa, haka mahaifarki da kuma bakin mahaifarki. Zoben zai zauna a saman bakin mahaifarki ne. Domin saka zoben, matse shi zuwa fasalin lamba 8 ko kuma ki matse gefunan zoben tare. Ta amfani da ɗayan hannun, rike kuma ki buɗe fatar da ke rufe al'aurarki. Saka saman zoben a bakin al'aurarki, sannan ki amfani da yatsanki na nuni ki tura matsatsin zoben a hankali. Tura zoben cikin al'aurarki iyakar iyawarki. Idan zoben na damunki ko kuma yana miki ciwo, zai yiwu bai shiga sosai ba ne. Ki gwada sake tura shi sosai ko kuma ki cire sannan ki sake sawa. Idan har yanzu kina ji yana damunki ko kuma akwai ciwo, cire zoben sannan ki tuntubi asibitinki ko likita. Bayan sakawa, wanke hannuwanki da ruwa mai tsafta sannan ki busar da su. Zoben yana da tarihin tsaro wanda ya dace. Matsalolinsa kaɗan ne ko matsakaita kuma suna wucewa ba tare da ƙata amfanin zoben ba. Sun hada da cutar bututuwan magudanar fitsari, zubar ruwa daga al'aura ko ƙaiƙayi da kuma ciwon mara. Ana buƙatan a sanya zoben na tsawon awanni 24 kafin ya bayar da kariya daga HIV. Tare da zoben a sanye, za ki iya ci gaba da ayyukanki da kika saba na yau da kullum. Ba kya buƙatan cire zoben domin wanke shi. Lalle ne zoben ya kasance a sanye har tsawon wata guda kafin ya fara aiki. Kar a cire har tsawon watan, kuma za ki iya saduwa da namiji yayin da zoben yake jikinki. Ba za a cire zoben ba a lokacin da ake saduwa ko bayan an gama domin barinsa ya yi aikinsa. Ba kasafai masu mu'amala da juna suke jinsa ba. Ba a buƙatar cire zoben lokacin da ake al'ada. Za a iya amfani da shi tare da ƙunzugu. Kuma za a iya amfani da zoben tare da wasu nau'uka na hana ɗaukar ciki kamar ƙororon roba na mata, ƙwayoyin hana ɗaukar ciki, allurar hana ɗaukar ciki, zaren mahaifa da ashanar hannu. Amma ba a bayar da shawarar amfani da shi tare da robar mahaifa, zoben hana ɗaukar ciki na al'aura, hular bakin mahaifa ko kofin al'adar mata. A ƙarshen wata a cire zoben a saka sabon zobe nan take. Kafin cire zoben, a wanke hannuwa da ruwa mai tsafta sannan a busar da su. Zaɓi wani yanayin da kika fi jin daɗi da ƙafafuwanki a ware sannan ki maƙalo zoben da ɗan yatsanki sai ki jawo a hankali. Saka zoben da kika yi amfani da shi a cikin fakitin sabon zoben ko kuma a cikin takarda ko toilet paper. Ki saka a kwandon shara inda yara ko dabbobi ba za su iya kaiwa zuwa gare shi ba. Ki wanke hannuwanki da ruwa mai tsafta sannan ki busar da su. Domin ƙarin bayani, ziyarci asibiti mafi kusa da ke kuma ki yi magana da ma'aikata.